abin da muke a makabarta da abin da muke da aka je binne gawa ba sunar ma'aiki ba ne, bid'a ce. A ƙa'idar musulunci idan aka je binne gawa, idan ana tonon kabari, iya dangin gawar, makusantanta, waliyan gawar su suke zuwa kan kabarin, su za su tona kayansu, su za su gyara kayansu, su za su karɓi kayansu su ɗauki gawarsu su sa a rami. Kai idan aka zo suka binne, sunnar manzon Allah shine idan an gama binnewa sai ka taso ka ɗebi ƙasa tuyi 3 ka zuba a kan kabarin ka tsaya ka mata addu'a. Abin da muke idan aka je kan kabari ka ga mutane 500 a kan kabarin ana ta surutu, wane to da gyara can mana ganin bai yi ba ɗan kaɗan kula sa teburin, ana ta surutu a kan kabari. Wallahi ba sunna bane. Idan aka kai gawa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya inuwa suke nema su kuma su zanna. Iya wadda waliyan gawan iya su ne suke zuwa kan kabarin, mutum 4-5 su za su yi kayan su gama, sai an gama ku tashi ku zuba ƙasa ku yi addu'a. Wannan kuma yasa malamai suke cewa yin haka yana da alfanu sosai. Kaga lokacin da ake naɗe gawa a cikin likafaninta ai ba a sa mata kaya, daga fa likafanin ba sai jikin gawa. In yan tsautsayi ya sa garin sa gawar likafanin zai buɗe, wani abu na jikinta ya bayyana, to wani wadda ba waliyinta ba kuma jibincin lamarin gawan baya ganin abin da bai dace gani a cikin gawa ba. Babanta ne, ɗanta ne, wanta ne, kaninta ne, baffanta ne, kawunta ne, su 5 su 6 ne akan kabari, su suke abunsu. In yanzu garin sa ta a rami likafani ya yayi, wani abu na jikin gawar mace ya bayyana, akwai abin tashin hankali? Babu. Amma lokacin da yanzu ga 'yan uwan kuma sai garin sawa sai likafani ya buɗe, ita a tsayin gawa